Masu sauraro za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wasu abubuwa ke ci gaba da ƙara tasowa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Niger akan haɓararren tsohon shugaban ƙasar Niger wato Muhammadu Bazoum, wanda da har kawo yanzu dai ake ci gaba da tsare da shi tun bayan da aka samu nasarar kifar da gwamnatin tashi, inda za ku ji irin yadda ake yunkurin kulla domin ganin an kwato Muhammadu Bazoum daga hannun soja wanda suke tsare da shi a fadar shugaban ƙasa a birnin Niyami da ke cikin kasar ta jamhuriyar Nijar da ke yankin yammacin Afirka ta yamma. Sannan kuma haka zalika dai zai ƙara jin irin yadda tarayyar turai ta bayyana kan cewa a gaggauta sakowa bararren tsohon shugaban kasar wato Muhammadu Bazoum, wanda akalla ya kwashe sama da shekaru 2 kenan. Sannan kuma haka zalika dai zai ƙara jin irin yadda 'yan ƙasa suka fusata jim kaɗan bayan irin kalaman da majalisar tarayyar turai suka yi akan cewa ana tsare da Bazoum kuma ana take masa yanci, sannan kuma ana gana masa azaba domin ba a barin sai gudanar da abubuwa da suka dace, inda za ku ji kowa ke ci gaba da bayyana irin nashi ra'ayoyin. Amma masu sauraro kuma dai muna buƙatar dan Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku. Shin masu sauraro kuna goyon bayan ganin an sako bararren tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum Muhammad, ko kuma a'a kuna ganin gwara kai a ci gaba da tsare da shi, ko kuma a'a kuna ganin gwara a tura shi kotu a yanke masa hukunci, musamman ma bisa zarge-zargen da ake tuhumarsa akan cewa ya ci amanar ƙasa, ko kuma kuna ganin kawai gwara tura? Kawai dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan bararren tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum, abinda kuke so ku ga an aiwatar da kansa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsandama gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tawo mai albarka, da dai mu so dan Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai ce ku ce yake ci gaba da ƙara barkewa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar bayan irin kiranye da wasu 'yan Nijar da kuma wasu lauyan haɓararren tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum suka ta yi da kuma kiran ƙasashen duniya da kan cewa su sa baki domin ganin an sako haɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum, wanda ake tsare da shi na tsawon lokaci, wanda a halin da ake ciki dai akalla za a ce ya kwaye sama da shekaru 2 kenan ana tsare da shi a fadar shugaban kasa. Irin yadda lauyoyi da dama ke ci gaba da kiranye akan cewa suna ganin cewa ya dace da a sako bararren tsohon shugaban kasar wato Muhammadu Bazoum. Sai dai irin wannan kiranyen ne dai tuni dai majalisar turai ta buƙaci gaggauta sakin tsohon shugaban kasar Nijar wato Muhammadu Bazoum. Sannan kafin mu kai ga abubuwan da tarayyar turai ta ce, in ba ku manta ba a baya can an yi yunkurin ganin an kwato Muhammadu Bazoum, sannan ana yawan kai dauki ba daɗi da kuma wasu ƙananan harhare a baya domin ganin an kubutar da hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da ganin sojawa, wanda daga ƙarshe sojawa suka ƙara tsaro, wanda masu yunkurin ganin sun kubutar da Bazoum ko kuma mu ce masu yunkurin su ga sun kwato Bazoum a hannun sojawa suka gagara, inda daga bisani so koma suna ta kiranye tare kuma da sa lauyoyin hambararren shugaban ƙasar da kuma masoya Bazoum a Niger suna ci gaba da kiranye ƙasashen duniya akan cewa a gaggauta sakin hambararren tsohon shugaban kasa, yayin da suke zargin cewa ana tsare da shi ba bisa ka'ida ba, kuma haka zalika an take 'yancinsa. Inda kuma wani bangaren wasu suna ganin cewa fa sakin Muhammadu Bazoum zai iya zamto kamar ba alkhairi bane a Nijar, domin wasu na ganin cewa kamar har yanzu Muhammadu Bazoum ya ke sanya hannu a takardar murabus, inda har yanzu ke ganin kansa a matsayin shugaban kasa na Nijar, wanda kuma ana ganin cewa kamar idan aka sako shi zai iya zuwa ya je haɗa kai da wasu ƙasashe domin a farwa Nijar, domin har yanzu dai kasar ta Nijar akwai munafukai da kuma waɗanda suke bin Nijar din da bita da kulli, waɗanda har yanzu suna nan suna kullawa Nijar wata makarkashiya domin su ga sun afkawa Nijar, domin burin su shine su ga sun kwato mulki daga hannun sojawa. To shin me yasa ba a san sojawa su ci gaba da mulki? Shin sojawa ba alkhairi bane a Nijar? Idan aka tantaɓa dubbannin al'ummar 'yan Nijar, zaka ji suna yawan faɗan Abdurrahman Tani alkhairi ne kuma suna jin daɗin mulkin sojawa. Shin dama menene amfanin shugaba? Shin dama me yasa ake ɗaura shugaba? Ba ana ɗaura shugaba bane saboda al'umma, sannan kuma ba ana zaben shugaba bane saboda al'ummar ƙasa suna son shi. To tunda yawanci ba za mu ce gaba ɗaya ƙasar Nijar suna ƙaunar Abdurrahman Tani ba, amma bisa irin yadda muke bincike da kuma irin yadda muke ƙara bincikawa, mun tabbatar da cewa daga cikin kaso 100 na Nijar, kaso 80 zuwa 70 suna goyon bayan Abdurrahman Tani. To don haka me zai sa waɗanda suke ƙwalla matuƙar idan suna so su ga an kawo, matuƙar idan burinsu shine ci gaban Nijar, ai kamata su zuba wa sojawa ido su ga me za su yi, tunda yanzu dai daga hawan sojawan nan kawo yanzu dai akwai abubuwa na alkhairi da dama da sojawa suka tabuka a Nijar.
Shin masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku irin abin da majalisar tarayyar turai ta bayyana, shin masu sauraro kuna goyon bayan sojawa su ci gaba da mulki a Niger, ko kuma a kun fi so a dawo da mulkin demokaradiyya, ma'ana mulkin yan dangwale? Kuna son gwamnatin CNSP karkashin jagorancin Abdurrahman Chani su ci gaba da mulki a Niger, ko kuma a kuna ganin gwara a dawo da Muhammadu Bazoum, ko kuma gwara dai a dawo da mulkin demokaradiyya, a yi zaɓe, a dawo da tsarin demokaradiyya a Niger? Musamman ma idan yan Nijar ne ku, don Allah muna so mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment, domin muna so ne da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, domin duniya ta ƙara tabbatar da cewa shin yan Nijar din suna goyon bayan sojoji su ci gaba da mulki, ko kuma a'a ba sa goyon baya. Sannan kuma da Allah muna so da kuma na sharing na wannan rahoto domin ya kai ga daukacin al'ummar duniya, musamman ma mazauna Nijar da suke kasashen ƙetare, domin so muke mu ji irin nasu ra'ayoyin a sashen mu na comment. Bari kuma mu garziya ga irin abubuwan da majalisar tarayyar turai ta bayyana. Majalisar dokokin kasashen turai ta buƙaci gwamnatin sojin Nijar da ta yi gaggawan sakin haɓararren tsohon shugaban ƙasa wato Bazoum Muhammad, wanda ya kwashe sama da shekaru 2 ana tsare da shi a cikin ƙasar, wanda kuma suke ganin cewa ana tsare da shi ne ba bisa ka'ida ba, yayin wata muhawara da majalisar ta gudanar akan halin da tsohon shugaban ƙasa ke ciki da kuma yanayin da jama'ar ƙasar suka samu kansu. 'Yan majalisu mutum 500 da kusan 20 da in kai sun kada kuri'ar bayyana damuwa da irin halin da tsohon shugaban kasar ya samu kansa a ciki, inda suke ganin cewa za su kada kuri'u domin goyon bayan ganin an sako haɓararren shugaban kasar, yayin da mutum 2 kacal daga cikin majalisar su ne dai suka ki amincewa da kudirin. Wato daga cikin mutum 520, daga cikin mutum 500 dai zamu ce mutum 2 ne kacal suka ki amincewa, inda mutum 29 kuma suka nuna su kwata-kwata ma babu ruwansu, inda mutum 488 suka nuna sun amince da a gaggauta sako hambararren tsohon shugaban kasa Muhammadu Bazoum. To sai dai mutane da dama suna ganin cewa to shin su majalisar dokokin tarayyar turai din shin su ne za su zo su kwato hambararren shugaban kasa, ko kuma a hanyar diflomasiya za su bi domin sojawan su sako Niger? Yanzu dai 'yan kasa sun zuba ido su ga shin wasu hanyoyi 'yan majalisar dokokin tarayyar turai za su bi domin ganin Muhammadu Bazoum ya shaki iskar 'yanci. 'Yan majalisun sun bayyana cewa halin tsaro da jin kai a Niger sun taɓarɓare a halin da ake ciki da soja so karɓi mulki, kamar fa yadda 'yan majalisun suka bayyana kenan. Sun bayyana cewa tsaro da jin kai ya taɓarɓare, inda suka bayyana karuwar safarar mutane da kuma makamai, tare da kuma yadda baki daga Senegal ke amfani da kasar ta Niger a matsayin hanyar tafiya cikin rani a kasashen turawa. 'Yan majalisun sun buƙaci gwamnatin Niger da ta baiwa ƙungiyoyin agaji damar gudanar da ayyukansu domin kaiwa ga masu buƙatar taimako. Wato dai 'yan majalisun sun buƙaci gwamnatin Niger da su kyale masu ba da agajin gaggawa, wato masu ba da agajin taimako su ci gaba da gudanar da aikinsu a Niger domin ba wa al'umma masu buƙatar tallafi taimako, yayin da suka bayyana takaicinsu da shirin ƙasar na ficewa daga kotun koli. Wato dai majalisar sun bayyana takaicinsu akan irin yadda gwamnatin Niger din suka fice daga cikin kotun koli. Majalisar ta kuma bayyana damuwarta akan yadda demokaradiyya ke samun koma baya a yankin Sahel, inda suka buƙaci ɗaukar matakai cikiyar da dawo da jam'iyyun siyasa a cikin ƙasar Niger da kuma gudanar da karɓaɓɓen zaɓe, ma'ana dai da gudanar da irin yadda tsarin demokaradiyya ke tafiya, irin tenuwa idan wannan shugaba ya gama zai iya tsayawa takara, in an zaɓe shi ya ci gaba, in kuma ba zaɓe shi ba ya yi haƙuri. Sun ce dole suna buƙatar a dawo da wannan a cikin ƙasar ta Niger. Yasa dai masu sauraro ko ga muke muku tambaya kama a farkon rahoton akan Bazoum da kuma shin kuna buƙatar demokaradiyya a Niger, ko kuma a kun fi buƙatar sojoji su ci gaba da mulki? Kamar da yadda kuka ji yadda majalisun tarayyar turai kenan suka nuna damuwarsu a nasu tunanin, sun bayyana hakan ne saboda irin damuwar da suke da shi akan al'amuran Niger. To sai dai wasu al'umma da dama suna ganin cewa fa ba fa wai ci gaba da kuma damuwar Niger suke ba, a'a kawai hanyoyin da suke samun wasu abubuwa ne aka toshe musu a tunanin wasu kenan, inda kuma suna ganin cewa fa ya dace a ce a dawo da mulkin demokaradiyya a Niger saboda jin kan al'umma. Masu sauraro, abinda muke son ku fahimta a nan shine, kun san ita duniya mutane sun kasu kashi-kashi, babu yadda za a ce ra'ayinka yi ma wannan ra'ayi, babu yadda za a ce ra'ayinki shine daidai da ra'ayin wancan, ko kuma babu yadda za a ce ra'ayinki shine daidai da ra'ayin wacce. Dole kowane ɗan adam da irin nashi ra'ayin da kuma irin nashi fahimtar. Yasa dai masu sauraro, muke so a wannan lokaci muke so mu yi amfani da sashenmu na comment mu ba ku dama ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, gami da kuma irin naku
abin da kuke tunanin ya dace akan al'ummar Niger da kuma jamhuriyar Niger, kama dai daga sakin hambararren tsohon shugaban kasar ko kuma ci gaba da tsare da shi, sannan kuma da dawo da mulkin dimokuraɗiyya ko kuma a'a sojoji su ci gaba da mulkin kasar. Kowa akwai irin yadda ya fahimci al'amura ke wakana a Niger, domin mu ba za ku ji daga bakin mu kai tsaye ba, amma mun fi so ku al'umma su fara ji daga bakin ku, domin kun san yanzu ana yawan duba sashin comment, ana so a dinga jin ya ra'ayin al'umma suke tafiya. Shi yasa muke so mu yi amfani da wannan dama da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment domin mu ji daga